danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora. Assalamu alaikum masu saurare. Littafin Hafsatu Manga, inkiya yarinyar kauye, na marubuciya Khadija Kandi. Kashi na biyu. Tunda ta soma maganar bai dago ya kalle ta ba har ta gama ta juya ta koma. Zaunawa ya cikin motar ya lumshe idansa, yana sauke numfashi a hankali. Ko kadan maganar Anty Ummi bata masa dadi ba, sai dai ya san ranta ne ya baci, kuma ba ta nufin komai a gare shi sai gyara domin ba za ta so wani abin cutarwa ya same shi ba. Tafi kowa shiga damuwa da halin da yake ciki, shi kuma baya hango abin da take hango masa a matsayin mata a gare shi. Bayan kamar minti biyar zuwa shida ya tashi motarsa, kamin ya karaso bakin gate din sai ga Malam Adam ya dawo tare da Farhat. Malam Adam komawa ya gefe ya aje ledojin da ke hannunsa ya bude masa gate din. Farhat kamin tan kamar bata san da mutum a compound din ba, ta wani dauke kai ta nufi cikin gidan. Da mugun gudu zan ya bi ta kusa da ita kamar zai kade ta har sai da ta matsa gefe, kwafa ta nufi kofar falon a fusace. Anty Ummi na zaune falon Farhat ta shigo kamar an jefo ta. Wallahi Anty Ummi wannan kanin naki bashi da kirki. Kin ga yanda ya bi ta kaina da mota kamar zai taka ni, shi yasa bana son zuwa gidan nan idan yana nan. Murmushi Anty Ummi tayi ta aje kofin jinjan da ke hannunta a gefe, ta kama hannun Farhat ta zaunar da ita. Kin riga kin san halin Zain, amma kullum sai ki ta min complain akan matsalar. Yanzu haka it wasn't intentionally, amma kin wani fusata. Kina ta zagar min dan uwana a gabana, kuma su abubuwar rayuwarsa ce fa a haka. Amma idan baka saba ba, sai ka dauka walakanci ne yake maka. Wallahi da ganganye shikenan dan yana dan sarauta sai ya dinga yi ma mutane walakanci san ransa. Haka ranan nan fa ina zuwa gidan ne ya dinga hararata. No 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 no, Zain baya harara. Haka dai kallonsa yake. Maybe ya tsare ki da ido ne ke kuma sai kika tsargo. Amma ni na san wane kanina. Anty Ummi ta fada tana dariya. Ni dai yanzu to gashi in ji an turkaya. Ta ce wai idan na kawo miki kira ta a waya. Kayan mata ne. Farhat ta fada tana danka ma Anty Ummi bakar ledar da ke hannunta. Ba sai kin fada min ba, na sani mara kunya. Tashi ki je kar dare ya miki. Anty Ummi ta fada fuskar ta babu alamun wasa. Sai da ta dauki ragowar jinjan da Anty Ummi take sha ta shanye, sannan ta tashi ta fita tana mata sai da safi. Babu wani nisa sosai tsakanin gidansu da gidan Anty Ummi, amma hakan bai hana ta gudu ba, duk da kasancewar akwai haske a ko'ina. Ko da ta shiga gidansu har haki take saboda gudun da ta debo. Sannan ta shigo falon sanin cewar yaya Bashir na nan yana jiran dawowarta, dama kamin ta fita ya fada mata zai yi magana da ita. Duk da hankalinsa yana gaban plasma, hakan bai hana shi fahimtar shigowar tata ba. Farhat ba nace ina son magana da ke ba. Cak ta tsaya, duk wani kuzari na ta sai yanke. Tsoro da fargaba tare da tunanin abinda za ta fada masa suka cika mata zuciya lokaci daya. Zagayowa tayi gabansa ta zauna tana mai nuna tsantsar ladabi da biyayya a gare shi. Ta rissina da kanta ƙasa tana jiran abinda zai fito daga bakin sa. Ya koyi da awwal. Na fada mishi sai ya ce dan Allah kai masa uzuri har ya dawo, dan sun je Abuja gurin wani meeting da sun dawo zai zo ya same ka. Kai kawai ya daga mata, ta tashi jiki a sanye ta nufi ɗakin ta. Da shigarta ta maida kofar ɗakin ta rufe ta fada saman katifar ta tana sauke ajiyar zuciya. Tana mai jin nauyin irin ƙaryar da ta yi mai Bashir, sai dai idan ba ƙaryar ta yi masa ba to ya za ta ce masa. Awal din ne ya ki ya fito a duk lokacin da ta yi masa maganar aure, sai ya kawo mata wani uzurin na daban. Ya daga kafa ta san yayin ta yi mata, kuma ya bata dukkan damar da ta kamata, amma ta kasa gane kan Awal. Inda yake ta mata yawo da hankali a duk lokacin da ta yi masa maganar aure, har ta rasa gane kansa. A iya abin da ta sani, zuciyarta tana son Awal sosai, kuma ba ta jin za ta iya rayuwa da wani ɗan namiji bayan shi. Wannan ne dalilin da ya hana ta kula kowa a duk tsawon shekaru hudu da suka kwashe a tare. Awal gwani ne kuma gwarzon da zai iya cinye kowane irin kambu na masoya a fagen soyayya, irin tarairaya da kulawar da yake nuna mata a waje take fatan samu a gidansa. Irin soyayyar da ake a cikin fina-finai da littafi take son su yi ita da shi a gidan aurensu, saboda tana gani da tunanin babu namijin da zai iya bata wannan kulawar da soyayya kamar Awal ɗinta. Farhat mace ce da idan tana son abu takan so shi duka, za ta iya mutuwa da
sake mutuwa ta kuma sake mutuwa akan awal. A shekaru hudunnan da suka yi a tare, babu wani a cikin familinta da bai san da zancen awal ba, kama daga kan kawayenta har makota da ƴan uwanta. Tun tana makaranta, gashi har ta gama ta yi service bai taba maganar aikawa a gidansu ba. Duk wanda kasancewar yana mata komai da ya kamata saurayin ya yi ma budurwarsa, babu abin da ya rige ta da shi. Abu ɗaya ne zai tabbatarwa da Farhat cewar awal yana da niyyar aurenta, saboda gabatar da ita da ya yi a gaban iyayensa shekaru hudu da suka wuce. Turo kafar da an tarka ita ne ya katse mata tunanin da take. Kin ce ta kira ni? A firgice ta kalli matar yayin nata. Eh, na ce ta kira ki. Beta. Tana fadar hakan ta juya ta bar jikin kofar. Farhat kuma ta busar da iskar bakinta tana lumshe ido. Gimbiya Hamida Fob. Tsaye take jikin windon ɗakin ta, sanye take da doguwar riga mai ruwan zuma, jikin rigar kamar na almiski, an yi mata ado da stones masu haske da ɗaukar hankali. Kanta babu ɗankwali, iskar hadarin da ke kadawa yana watsar mata da gashin kai har yayi baibaye mata fuska. Bata damu da gyarawa ba, da alama ma hankalinta kwata-kwata baya gurin. Baka iya bambance abin da take kallo a tsakanin hadarin da soma haduwa tare da iska da kuma sauran taurarin da suke sararin samaniya. Jin motsin an taba kofar ɗakin ta ne ya sa ta sauke kanta ƙasa tare da kai hannunta ta share hawayen da suka zubo mata. Juyowa ta yi a hankali ta kalli Abida irin kallon nan na neman dalilin shigowar ta ɗakin. Allah ya taimake ki, na ga garin akwai hadari ne, shi yasa na shigo da na rufe miki kofofin taga. Cewar baiwarta tana risinawa cike da tsantsar da kai. Ba ce mata komai ta yi ba, a hankali ta isa bakin ganinta ta zauna. Yatsun hannunta ta soma murza sai kuma ta fashe da kuka. Da sauri Abida ta karasa rufe windows ɗin da take, ta karaso inda take ta risina har ƙasa tana kallon fuskar ta cike da tashin hankali. Allah ya taimaki uwar gijiyata, me zai kawo zubar hawaye a fuskar ki a yanzu? Bata ce mata ofan ba har sai da ta gama kukanta, sannan ta share hawayenta ta nufi gaban madubi ta tsaya tana kallon kanta. Me yasa bani da sa'ar rayuwa Abida? Me yasa komai na alkhairi yake tsallake ni, duniya take juya min baya? Me yasa nake ta rasa abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwata? Duniya ta yi kaɗan ta juya miki baya Gimbiya Hamida, komai a yanzu a hannunki yake. Abida ta amsa mata daga can inda take risina tana fuskantar uwar gijiyar tata. A cikin gidan nan da duniyar nan, Hajiya Yalwa ta tsani kuka da kuma damuwarki da ta Yarima. Za ta jura komai amma banda damuwarki da ta Yarima. Hannun Gimbiya Hamida ta ɗaga mata daga can gaban madubin da take tsaye ta yi mata alama da ta fita. Cikin rawar jiki Abida ta tashi ta fice tare da jan kofar ɗakin. Zaunawa Gimbiya Hamida ta yi tana ciki gaba da kallon kanta a cikin madubin. Ta san babu abin da ta rasa na daga kyawun halitta da sura irin na ƴa mace, amma me yasa har yanzu Zain ya kasa yi mata irin kallon da take masa na son kasancewa da shi a matsayin miji kuma jagoranta? Kina da gaskiya Abida, na fi kowa gata a gidan nan. Lokaci yadda ya kamata na daina kuka haka nan. Ni ma ai na cancanci farin ciki kamar kowa. Sakacina ne yasa Zain ya tsallake ni ya auro ƴar uwata. A yanzu kuma da bata raye, ni ya kamata a ce na maye gurbinta. Shine abin da take sakawa a zuciyarta a fili, kuma sai ta furta. Mutuwar ki ta yi min rana Halima. Ta furta tana wani shege murmushin da ita kadai ta san manufarsa. A hankali ya kai ɗayan hannunsa ya cire tsadaddan agogon da ke hannunsa, ya buɗe drawer ya ɗauko box ɗin agogon ya saka shi ya mayar. Sai kuma ya tsaye a gurin kamar wanda aka dasa a gurin. Baya iya tantance yanayin da yake ciki a yanzu, shi dai ya san ba farin ciki yake ba, kuma ba baƙin ciki yake ba. Inda sabo ya saba da kakkausar lafazi daga bakin Anty Ummi, don haka ko kaɗan kalamanta ba su sa shi damuwa ba. Duk kuwa da kasancewar ba su masa daɗi ba, amma yana jin kamar akwai abin da yake damunsa. Yawun bakinsa ya haɗe ya nufi tagar da ke buɗe, yana kallon mutanen da ke gudu suna fakewa daga ruwan saman da ya fara sauka. Hannayensa ya zuba cikin aljihu yana sauke ajiyar zuciya. Halima ce ta faɗo masa a rai irin rayuwar da suke da zamantakewar aurensa yake tunawa. Hakika ta nuna masa so kamar yadda yake nuna mata. Bata taba musa masa akan wani abu ba, koda ko shine mai laifi. Takan yi kokarin ganin ta gusar masa da duk wani bacin rai, koda wasa bata taba ɗaukaka muryarta akan tasa ba. Idan yana gida kullum tana manne da shi. Ya Rabb, ya furta yana busar da iskar bakinsa. Mafita yake nema, mafitar da ba zai taba samu ba har abada. Taya zai rayu da wata macen wacce ba Halima ba? Taya zai sabu da ita? Shine abin da ya tsaya masa a rai. Ya rasa ta yadda zai fahimtar da mai martaba da kuma Anty Ummi su fahimci halin da yake ciki. Shi dai bai san so ba, sai akan Halima. Ya zurfafa shi irin zurfuwar nan ta
har da yanzu ba ta raye yake jin ta a kusa da shi saboda tasirantuwar ta a zuciyarsa. Dariyar wace kadai mace da har yanzu take taya shi jimamin rashin halima, saboda ita kadai ce macen da take masa dukan gatan da yake so a duniya har gobe. San ba ta daukar sa babban mutum kamar yadda sauran suke kallonsa. Ita a kullum kallon karamin yaro take masa saboda rayuwar maraici da ya taso a cikin ta. Shi kansa babu macen da take jin dadin yake jin dadin kasancewa da ita kamar ita da Anty Ummi. Sai dai baya taba yarda yi sirri da ita saboda ya san Hamida tana rabarta, kuma tana ma Hamida kutankwacin irin san da take masa kasancewar su duka marayu. A zamanin yanzu babu wacce Yarima Zain ya tsana kamar Hamida, don ko kallonta baya sanyi. Wayarsa ce tai kara, hakan yasa shi dauke dubansa daga waje ya maida gurin da wayar take. Ya sakan uku yana kallonta tana ringin, sannan ya soma takawa a hankali ya karasa inda take. Irin takunan da zaka zaci wayar ma za ta tsinke kamin ya karasa. Ganin mai kiran ba shi da muhimmanci sosai a gurinsa, yasa yake daukar wayar har ta tsinke. Daman yau baya cikin yanayi mai dadi. Daukar wayar ya saka aljiyu, ya nufi kofar fita da irin takunsa na da ba zaka zaci na daka kafa bane ba. Da nuna isa ko kuma nauyin tausayin kasar yake ji. Bangaren da dalewa ya nufa, domin a can ne kadai yake samu ya sake a duk lokacin da yake cikin bacin rai da damuwa. Tunda ya doso sashinta, hadimanta suke ta gaishe shi, sai dai ko daga kai bai ya kalle su ba balle har ya amsa su. A falanta babu kowa, sai sanyin esin da kuma kamshin turaren wuta da ke tashi. Kai tsaye ya nufi bedroom dinta, daman ya san irin lokacin nan ba ta zama a falo, da zarar an yi magariba take shigewa bedroom dinta sai kuma gobe. Yana dora hannunsa a kofar ɗakin da zimmar turawa ya bude, sai gabansa ya fadi for no reason. Hakan ya sa shi ya janye hannunsa ya juya. Yarima cak ya tsaya jin an kira shi da muryar da ya fi tsada fiye da komai a duniyar nan. Bai juyo ba kuma bai amsa ta ba, dama ta san ba zai amsa tan ba, don amsa tana masa wahala. A duk fadin gidan nan mai martaba ne sai dada kawai za su masa magana ya amsa musu ba tare da bata lokaci ba. Su kan wani lokacin ko kallo ba su ishe shi ba. Dada tana ciki ta faɗa kamar mai shirin yin kuka, zuciyarta cike da son ya dawo ya shiga ɗakin na dada yalwa, amma sai ya ci gaba da tafiyarsa kamar ba da shi take ba. Tsaye ta tana kallon shi har sai da ya fice daga falon gaba ɗaya, sannan ta juyo ta koma ɗakin na dada. Ya tafi, dada yalwa ta tambaya, ai da man ba shigowa zai ba tunda ya ji muryata. Dan ya ji muryarki sai ya ki shigowa, amma dada aikin san yanda ya tsane ni, ban san abinda na masa ba, ko kallon arziki baya min. Yanzu ma da na masa magana ko kallo na fa bai yi ba. Wai me yake damin yaron nan ne? Je ki kira min shi. Masu saurare, bari mu dakata a nan. A dana mana liking, a kuma yi comment domin jin ra'ayoyinku. Assalamu alaikum masu saurare. Littafin Hafsatu Manga.